Taskar labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, sannunmu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na taskar labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo maka labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi. Wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji alama ta uku da take ƙara fito da darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Za kuma ku ji yadda aka yi ram da wasu bayin Allah ɗauke da buhunan bandar naman jaki 100 a wannan ƙasa. Wata sabuwa in ji 'yan caca. A daidai lokacin da matasa suka samu sabuwar sana'ar nan ta crypto, wato dai jangwali wayarka ka samu daloli, sai gashi kuma wata jiha a wannan ƙasa tamu ta Najeriya ta fitarwa da ma'aikatan jihar wata sabuwar doka. Tarkash, Bahaushe dai aka ce hantsi leƙa gidan kowa, ashe dai shine mutum na farko da ya kafa garin nan na Onitsha, wanda kabilar Inyamurai suka yi wa katutu a wannan lokaci. A yau ne kuma aka ci gaba da sauraron shari'ar nan da ake zargin shehin malamin nan Malam Umar Rijiyar Lemo akan ɓatanci ga mahaifan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na taskar labarai, tare da ni Husaini Kabir Manjabar. Amma kafin nan, bari mu leƙa sashen 'yan talla. Alayhi salatullahi summa salamuhu. Jami'u Shehu Malam Yahaya ‘yan doya na farin cikin gayyatar ‘yan uwa masoya fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa wajen maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Sayyidul Wujudi wa Qiblatil Shuhudi karkashin jagorancin Maulanmu Shehunmu Sheikh Alhaji Muhammad Bashir bin Usman, wanda za a yi a ranar Lahadi 19 ga watan Rabiul Awwal hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina na da shekara 1446 wadda ta yi daidai da 22 ga watan tara shekarar 2024 miladiya da karfe 4 na yamma zuwa magariba a Jami'u Shehu Malam Yahaya ‘yan doya da ke kofar waika bayan gidan man Azman. Allah ya bayar da ikon halatta, amin summa amin. To madalla, masauraro za kuma ku iya bibiyar shirin na taskar labarai a shafukan nan namu na YouTube da Facebook da kuma TikTok ɗan zamani, domin dai bayyana ra'ayoyinku game da labaran da muke kawo muku, da sannu kuma za ku dinga jin ra'ayoyin naku har ma da garinku da unguwanninku. Tunda dai 'yan zamani su Taufik Sadiq Tanimu sun maida uwa maba da mama 'yar zamani. To wannan kenan, yanzu kuma bari mu saurari Malam Ɗayyabu Umaru Mai Rano da rahoton nan na guzurin gobe alkiyama, wanda a yau za ku ji alama ta uku da take ƙara fito da darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Akarmakallahu. Wannan alama ita ce yadda Allah ya nuna cewar idan ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙa ka bi Allah, kamar dai yadda aya ta 80 ta cikin suratun Nisa ta bayyana ƙarara. Daga inda ka ga Allah ya ce wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya bi, to ka san girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ƙarami ba ne. Allah ka ba mu ikon gane darajojin annabi sallallahu alaihi wasallam, domin wanda duk ya tafi wurin Allah ba ta hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yarda da ita ba karbuwa zai yi ba. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku alama ta 4 da take ƙara fito da darajar annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗayyabu Umar Mai Rano, taskar labarai. To sannu malam, Allah kuma ya bada lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma, a yayin da rahotanni suka tabbatar da shigar wuri da wasu manoma ke yi wa amfanin gonarsu sakamakon yanayin da ake ciki a wannan lokaci. Yanzu haka kuma wani matashin manomi daga ƙaramar hukumar Sumaila, Alhaji Baban Naira Beta, ya shawarci abokan hulɗar tasa, wato dai 'yan uwa manoma, da su cije
su ƙara da haƙuri, domin kuwa tuni Malam Bahaushe ya yi wasu kalamai da ke cewa bawan damuna attajirin rani. Ina kira ga mutanenmu su yi haƙuri, in ka shuka abu ka bari lokacinsa yi a lafiyar abincin da kuma abin da zaka ci sai ka fi gamsuwa da shi. Amma muddin zaka zo ka sai da abin ka tun yana ɗanye kai baka mora ba, domin wani vitamin da nutrition da yake cikinsa ka rasa shi saboda abin nan bai kosa yanda ake so ba. In kana shira da malaman gona zaka ji suna jan hankali kullum akan wannan abu. To abin da nake bawa mutanen mu shawara shine kullum su zama suna da gaga. Ka shuka abu tun da kai haƙurin wata 3 wata 4 baya, to yanzu ma ka yi haƙurin kwana 30 kwana 40 har abin nan yayi a samu yanda ake so. To lallai kam Allah shi kyauta. Ma sauraro, tuni dai aka haramta safarar naman jaki da dangoginsa wanda hukumar hana fasa ƙauri ta ƙasa Najeriya ta yi, sai dai kuma sai gashi hukumar a wannan lokaci an ce ta kama fiye da buhu 100 na bandar naman jakin. Ko ina za a kai su? Ga dai ɗan mutan Hausawar cikin gari Manzali Muhammadu da ci gaban wannan labari. Tuni dai a nan arewacin Najeriya aka fara barmu da akumari, janaɓuti, cindufuri da mangala da tsabga a gida a ajiye, yayin da abin da ake ɗaura waɗannan a cindufuri da janaɓuti shi ya tafi ƙarewa, wato jakai. Wannan ne yasa har hukumar ma kula da gandun daji ta hana amfani ko cin namansa. Kamar yadda hukumar yaƙi da fasa ƙwauri ta ƙasa shiyar C ta lalata buhunhunan busasshen naman jaki har guda 115,000 da kuma fatar jakin mai yawan haka a jihar Edo. Taska ta ruwaito cewa a wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na hukumar shiyar ta C Jerry Atta ya bayar a ranar Laraba ya ce kayayyakin wani ɓangare ne na waɗanda aka kama tsakanin 15 ga watan Yuli zuwa 15 ga watan Satumba a shiryar. Atta ya ambato kwantarolan da ke kula da shiyar Michael Ogagu yana cewa lalata fatun jakunan da aka yi an yi shi ne akan idon sauran hukumomi. Ya bayyana buƙatar haɗa ƙarfi da ƙarfi wajen kare dabbobin daga ƙarewa, la'akari da yadda ake amfani da dabbobin a jihohin arewa, amma gashi an far masa da ci da kuma fita da shi daga ƙasar nan har yana neman ɓata daga doron ƙasa. Mr. Odegagu ya ce matakin na da alaƙa da ƙoƙarin da ake yi na magance haramtattun kasuwanci. Ya ce Najeriya tana daga cikin ƙasashen da suka sanya hannu wajen haramta cinikin jakuna ko fatunsu. Ya dai kamata hankalin mai yankan kaba ya koma garina. Al'umman mu su san cewa jaki fa cinsa, amfani da shi duk bai dace ga addininmu ba, don haka in ka siyarwa wanda ya je yi amfani da su tamkar kai ma ka ci naman wannan jakin ne. Allah shiga tsakaninmu da masu cin naman jaki. Munzali Muhammad Hausawa a taskar labarai. To Munzali, sanda ƙoƙari, akwai kuma buƙatar ka binciko yanayin da mushen dabbobi dangin su tinkiya, akuya da saniya suka shiga. Domin ko da wahala a yanzu ka ga bungar dabbobi a kududdufi da tsofaffin ramuka kamar da yadda ake gani a shekarun baya. Muna dakon rahoton ɓatan ɗaban da suka yi. A yayin da al'ummar ƙasar nan suka dukufa suka kuma mai da hankulansu ga harkar nan ta mining, wato dai crypto. Yanzu haka dai hukumar gudanarwar asibitin tarayya da ke jihar Gombe ta haramta wa ma'aikatan asibitin yin crypton a yayin da suke bakin aiki. Wakiliyar taska Khadija Lawan Sani Daneji na tafi da ci gaban wannan labari. Harkar mining dai a wannan lokaci a iya cewa ta zama ruwan dare gama duniya tsakanin al'umma maza da mata. A salo na idan hagu ta ki sai a koma dama, ba ga 'yan kasuwa ba, ba ga ma'aikata masu ɗaukar albashi ba, kai har ma da wanda yake zaune baya sana'a ko ta sisun kwabo, amma zaka gan shi ya dukufa, ya bawa waya hankalinsa baki ɗaya, baya ji baya gani, yana ta danna ta hannu bibbiyu, ta kai ta kawo ko magana mutum kai masa idan yana yin wannan mining baya ganewa, sai dai ya biyo ka da ko sai ka ji ana tafi ana ta kusan fashewa, idan kwa ta fashi
sai ka ji suna kiran kansu fa su fa 'yan baiwa ne. La'akari da yadda mining ɗin ke ɗaukewa al'umma hankali matuƙa, yasa hukumar gudanarwa ta asibitin tarayya da ke Gombe haramta wa likitoci da ma'aikatansu girbe amfanin kirifton yayin da suke bakin aiki, saboda yana ɗauke hankalin ma'aikata daga kula da marasa lafiya a lokutan da suke bakin aiki. Mataimakin daraktan gudanarwa na asibitin Adamu Usman Tela shine ya bayyana hakan yayin tattaunawarsa da Trust Radio. Ya ce sun farga da wuri ne, shi yasa ma suka ɗauki wannan matakin gaggawar kafin a zo ana da na sani, tunda dai rigakafi ya fi magani, domin kuwa wannan matsala ka iya janyo salwantar rayukan marasa lafiya, abin da ba a fata. Kuma dai kula da marasa lafiya shine abu na farko da ya kamata su yi. Hakan ne ma ta sa taska ta ji ta bakin wasu daga cikin ma'aikata da suke da ra'ayin yin kirifto. Shin koya suke ganin wannan mataki da waccan ma'aikata ta ɗauka? To hakika wancan mataki da wannan ma'aikata musamman ta kula da lafiya ta ɗauka mataki ne da ya kamata. Kin ga idan kika yi duba da irin yanayi na kula da harkokin lafiya, ba ma harkar lafiya ba, duk abin da aka ce neman abinci ka zo ko kuma wani aiki ne na musamman da aka ɗora maka alhakinsa, to ba zai yi ka haɗa shi da wani abu ba a wannan lokaci. Idan ka zo yin shi ka tabbatar ka sauke nauyin da aka ɗora maka, ka gama da shi, alabashi sauran ragowar lokutan da ba na aikinka ba ne, sai ka ɗauko wannan harkar kirifto kada a yi wasa da ita, a ci gaba da jan ragama har ta fashe. To ya ke gani ke ma yanzu a ma'aikatan ku idan aka ce an hana ku yin mining? Gaskiya wannan maganan ma ba za ta taɓa yiwuwa ba, saboda ai ba koyaushe ne ake yin aiki ba, kaga dole sai kana yin mining ɗin nan. Gaskiya wannan abun fa ba kowa ne zai iya yi ba. Ni da mining kuma gaskiya takalmin kaza mutu kaya ba. To ai dama shi zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, kazalika gyara kayan ka baya taɓa zama sauke mu raba. Khadija Lawan Sani Daneji a taskar labarai. To an gaida Khadijatu. Masu sauraro shirin taskar labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla. A madadin daraktan mulki da kuɗi na ƙaramar hukumar Tarauni, Alhaji Abdulkadir Muhammad Arabu, shugaban sashen lafiya ta ƙaramar hukumar Tarauni, Hajiya Saratu Ibrahim, take kira ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni cewar an samu rahoton ɓullar cutar amai da gudawa. Take kira ga ɗaukacin al'ummar ƙaramar hukumar Tarauni da su ɗauki matakan kariya dangane da annobar cutar amai da gudawa, wadda aka samu rahoton ɓullarta a wasu sassa na ƙasar nan. Matakan kariya daga wannan cuta sun haɗar da ɗebo ruwa mai tsafta da kuma dafa ruwan da za a sha, a bar shi ya huce kafin a sha, dafa abinci ya dahu sosai, duk abincin da za a ci idan dai ya kwana a tabbatar an ɗumama shi kafin a ci, a rika wanke hannu da sabulu ko omo ko toka, a tabbatar ana wanke dukkanin kwanukan da ake cin abinci da su, a kuma rika wanke hannu kafin cin abinci da kuma bayan cin abinci, a tabbatar an daina ɗabi'an nan ta bayan gida a kowane guri, a tabbatar ana shiga cikin banɗaki domin yin buƙatu na bayan gida, idan kuma an fito a wanke hannu da sabulu ko omo ko toka, a rika wanke dukkanin 'ya'yan itatuwa da za a ci musamman ma a wannan lokaci na damina, da kuma tsaftar jiki da ta muhalli. Dole ne a tashi tsaye a ɗauki matakan kariya dangane da wannan annoba ta amai da gudawa mai saurin hallaka al'umma a ƙanƙanin lokaci. Wannan sakon tunasarwa ne daga shugaban sashen lafiya ta ƙaramar hukumar Tarauni, a madadin daraktan mulki da kuɗi na ƙaramar hukumar Alhaji Abdulkadir Muhammad Arabu. To bar kamar dawa. Idan shirin ya leƙa kotu gidan bankashi kuwa daga can babbar kotun shari'ar Islama da ke zamanta a unguwar 'yan Kaba. Alhamis ɗin nan ce kotun ta ci gaba da sauraron shari'ar zargin ɓatanci da ake yi wa Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo da kuma malamin nan Malam Umar Jala Jalingo. Wakilin na kotu da 'yan sanda Abubakar Abdulkadir Uran ya halarci zaman kotun. Ga kuma rahotonsa. Idan dai mai saurare zai iya tunawa, Alhaji Ibrahim Isa Makwarari ya garzaya gaban kotun ce bisa jagorancin mai shari'a Malam Ismaila Garba Kofar Na'isa, inda ya shigar da korafi na kai tsaye yana zargin Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo da kuma Malam Umar Jala Jalungu da laifin sakin baki akan mahaifan fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai dai a zaman kotun na wannan rana da aka sanya
sanya domin kotun ta karbi martanin lauyan mai ƙara kan zargin rashin hurumin kotun da lauyan wanda aka yi ƙara na farko ya shigar gaban kotun. Lauyan mai ƙarar barista Ahmad Tijjani Shehu ya bayyana wa kotun cewa ya gabatar da martanin nasa ne ya kuma sada wanda ake zargi na farko da kwafin martanin nasa, inda kuma ya roƙi kotun da ta sada wanda ake ƙara na biyu Malam Umar Jala Jalungu da kwafin martanin nasa ta hanyar intanet ko WhatsApp. Sai dai kuma a nasu ɓangaren lauyan wanda aka yi ƙara na farko Farfesa Sani Umar Rijiyar Lemo, barista Keji Isa ya bayyana wa kotun cewa sai a cikin kotun da misalin karfe 10:10 na safiyar wannan rana lauyan mai karar ya sada su da martanin nasa, a don haka suna roƙon kotun da ta ba su wata ranar su mayar da nasu martanin bisa tanadin doka. Bayan kammala sauraron ɓangarorin shari'ar ce kuma sai mai shari'a Malam Ismaila Garba Kofar na Isa ya ɗage sauraron shari'ar zuwa ranar 21 ga watan Oktoba mai zuwa domin ci gaba da sauraron shari'ar. Abubakar Abdulkadir Uran a taskar labarai. To Allah shi kyauta. To daga wannan kuma a shirye-shiryen bikin ranar samar da zaman lafiya ta duniya da za a yi a ranar Asabar mai zuwa. A yau ne kuma shugabar Wofan da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation suka buɗe cibiyar sana'o'in mata da matasa da kuma masu bukata ta musamman ta miliyoyin naira a garin Kudai da ke yankin ƙaramar hukumar Dutsen jihar Jigawa. Ɗayyab Umar Mai Rano na da ci gaban wannan rahoto. Wani bawan Allah mai larurar kafofi da larurar hannaye mai suna Malam Ahmadu na garin Kudai shine bidiyonsa ya yawata duniya. Wofan taga sai da kafa ike rubutu ta tafi ta je har garin da yake a yankin na Jigawa inda ta samar da ruwan sha da babu a garin wanda zai amfani mutane fiye da 500,000, sannan ta buɗe masa wurin cajin waya da shi da sauran masu bukata ta musamman wanda zai ɗauki wurin caji 100 a lokaci guda, sannan ta raba babura masu ƙafa 3 na ɗaukar kaya domin inganta tattalin arzikin masu bukata ta musamman har guda 24, inda ta ba da 2 a wannan garin wanda kowanne ya kai naira miliyan 3. Ina muku maraba da shigowa kungiyar Wofan da hannu biyu. In Allah ya yarda duka ayyukan da kuka ji muna yi za mu fara gadan-gadan da ku. Abinda muke yi yau da ikon Allah zai zama subuntabi. Yau Allah ya haɗa mu zo mu ƙaddamar da abubuwan da Allah ya ba mu ikon yi. A cikin wata 2 da kwana 10 mun gama duka wa'annan ayyukan. Haɗin kanku da yanda kuka karɓi jami'an Wofan a lokacin da suka zo da kuma haɗin kai ɗinku da na gani Ubangiji ya ƙara daraja ku. Wakilin mai martaba sarkin dutse ɗan Malam ɗan dutse hakimin Aujara Alhaji Aminu ɗan Kade shine ya buɗe waɗannan ayyuka. Da sunan Allah muke gabatar da buɗe wannan santa a garin Kudai ta Wofan da addu'ar Ubangiji Allah ya sa alkhairi da albarka. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Hajiya Bilkisu Isiyaku Aujara ita ce ta yi bayanin irin injinan da aka tanada a cibiyar ta mata don daɗi mata suka ruɗe da guda. Kuma dukkanin wannan tallafi ne daga hukumar Wofan aka kawo shi kyauta matan kuɗi aka kawo. Daga nan ne shugaban hukumar gudanarwar Wofan Profesa Sani Miko ya yi mamakin yadda garin yake da tazarar kilomita 8 daga babban birnin jihar, amma yake da matsaloli masu yawa. Su abinda mamaki yadda garin ya kasance abubuwa da ya shafi ruwan sha babu abubuwa na more rayuwa wanda kamata ya irin wayannan ƙauyuka da suke kusa dab da birnin jihar ya kasance ko ba komai su sun ɗanɗana cewa akwai gwamnati kusa da su. Ɗayyabu Umar Mai Rano taskar labarai. An gaida Ɗayyabu. Masalan magana da yakan ce da magani a gonar yaro sai dai rashin sani. A cikin shirin namu na taska na wannan rana za ku ji amfanin rake guda 10 da kuma illar da yake da shi. Amma fa a jikin ɗan adam, Amina Bello Hausawa na ɗauke da wannan rahoto.
Rake dai na da dogon tarihi a duniya. Masana sun bayyana asalin rake daga kudancin Asiya da kuma kudu maso gabas na Asiya. A nan Kano ma ana noma rake nau'ika daban-daban. Masana sun bayyana cewa komai da yake jikin rake yana da amfani a jikin ɗan adam. Shehun malamin nan Dr. Mai Gida Kwatako ya bayyana wa Taska alfanun da rake yake da shi. Yana taimakawa zuciyar ɗan adam, yana ƙara lafiyar hanta, sannan kuma yana taimakawa wajen narka abinci, yana taimakawa wajen fitar fitsari, yana taimakawa wajen fitar da gubar abinci, sannan yana sa nishaɗi wato da nutsuwa. Sannan rake a wajen maza yana inganta musu sinadaran ƙwayayen haihuwa, yana kyautata musu mazakuta, yana inganta wato mu'amala tsakaninsu da matayensu. Sannan ga kuma mata yana taimakawa musamman ga mata masu juna biyu, suna amfani da rake wajen inganta lafiyar jikinsu da kuma inganta lafiyar abin da ke cikin cikinsu. Da yake duk abin da yake da alfanu akwai illar da yake da shi, Mai Gida Katako ya bayyana illolin da rake yake da shi a jikin ɗan adam. Sannan rake kamar yadda yake da amfani, to kuma za ga idan yana da mazara za ka samu yana da illoli. Idan yayi yawa yana ya haddasa tsutsar haƙori. Idan yayi yawa yana haifar da ciwon suga. Idan yayi yawa to yana sa yawan gyatsa da makamantan wannan, sannan kuma ba a ƙoshi da rake. Fatan mu dai al'umma sun amfani da abin da suka ji domin lafiya uwar jiki. Amina Bello Muhammad, Hausawa a Taskar Labarai. To Amina, Allah ya kare mu da lafiya. Hausawa mutanen Allah, hantsi kuma aka ce leka gidan kowa. Ashe man Bahaushe ne ya fara kafa garin nan na Inyamurai da yanzu ake kira da suna Onitsha. Rulwani Idris Malikar Garu ya ziyarci wancan gari, ya kuma tattauna da sarkin Hausawar wancan gari, Alhaji Ilyas Sha'u. Sarki ya tadda sarki. Garin Onitsha dai ɗaya daga cikin manyan garuruwa ne a kudu maso gabashin ƙasar nan, wanda kuma ya fice ta fuskar tattalin arziki da kuma kasuwanci, wanda kamar yadda sarkin Hausawa na 6 a garin na Onitsha kuma ɗan asalin garin da Margu da ke ƙaramar hukumar Bichi, Alhaji Ilyas Ishau ya shaida Taska a fadarsa da ke garin Onitsha, wadda fadar take a tsakiyar babbar kasuwan nan ta garin Onitsha, ya bayyana cewar kakanninsu daga garin da Margu da sauran wasu ɓangarorin arewacin ƙasar nan su ne suka je suka kafa garin Onitsha da ke can jihar ta Anambra, tun ma a lokacin kabilar Igbo ba sa iya fitowa daga cikin daji da suke zaune, domin kuwa ya ce iyayensu da kakanni fiye da shekara 150 suke kai hajarsu zuwa yankin kudu maso gabashin ƙasar nan, inda suke sansani a garin na Onitsha suna gudanar da harkokin kasuwancinsu, wanda har ta kai sun kafa wannan gari na Onitsha. Mu 'yan arewa muna da kamar shekara 150 a nan garin. Iyayenmu daga Kano suka taso, wayansu daga Sokoto, Katsina da sauransu. Mu mutanen da Margu ne mu, kasan Bichi local government. Daga nan iyayenmu suka taso suka taho nan suka kuma kafa gari ya yi kyau. Tun lokacin da su ainihin 'yan ƙasa wanda suke nan su suna ƙauyukansu ba su ma zo a Onitsha ba, suka zo nan suka same mu, muna tare da su har suka yawa, suka mamaye, suka fi mu yawa. Ƙarshen rahoton kenan. Rulwani Idris Malikar Garu, Radio Kano, Taskar Labarai daga Onitsha da ke jihar Anambra. Kamar kowane mako, a yau ma a cikin shirin nan namu na In Ka Sani Gaya Mini Samfurin Tutse, za ku je yadda wakiliyar tamu Zainab Kamal Ibrahim ta zagaya da tambayar nan ta ko kun san me ake nufi da likidiri? A fannin nan namu na In Ka Sani Gaya Min da ya saba kewayawa cikin gari tare da tambayoyi samfurin tutse da nufin amsa daidai ko akasin haka. A wannan makon dai mun yi tambaya ko kun san menene likidiri? Ai ka sani faɗa mana menene likidiri? Likidiri kamar wani abu ne ina ji mai ruwa wanda ake sha kamar fara haka. Shine likidiri? Shine likidiri. Ya ka sani faɗa mana menene likidiri? Ni a fahimta na kamar wani abu ne irin zaki ga ana amfani da shi wajen yin kwada haka irin na tsofaffi haka. Shine likidiri? Abin da na fahimta. Ya ka sani faɗa mana menene likidiri? Gida shine likidiri. Ya ka sani faɗa mana menene likidiri? Dama masu salon magana sun ce karamin sani kukumi. Abin da ake nufi da likidiri ba komai bane face botiki. Ku biyo mu wani makon don jin mu da wata tambayar samfurin tutse. Zainab Kamal Ibrahim a Taskar Labarai. To sannu Zainabu. Kafin kuma makarkare shirin namun taska a bangaren mu na neman taimako, ga wani bawan Allah da ya samu gurbin karatu a kwalejin ilimi ta tarayya da ke nan jihar Kano, wanda kuma aka rubuto masa kuɗin da zai biya domin fara wannan karatu, Naira 51,900.
ya ce kuma ba shi da hali, a don haka ne yake neman taimakon ku bayan Allah. Haka zalika, shi ma wani matashi ya shigo ɗakin namu na taska domin neman taimakon ku bayan Allah game da gurbin karatu da ya samu a jami'ar nan ta Yusuf Mai Tamasile, wanda aka rubuto masa kuɗin makarantar naira 80,500. Ya ce shi ma ba shi da hali, a da haka yake neman taimakon ku bayan Allah. Shi ko wani bawan Allah mai suna Mustapha Habibu daga can jihar Jigawa, shi ma dai ya ziyarci asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke nan Kano bisa wata larura, wacce kuma aka rubuto masa kuɗin magani naira 250. Ya ce kuma ba shi da hali, a da haka ne shi ma yake neman taimakon ku bayan Allah. Fatan dai za a gaza masa, na Allah da yar kullum aka ce baya yawa, a kuma ya kaɗan. Allah ya sa a dace. To duka kuma da haka ne muka baka ƙarshen shirin na taskar labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan makaf da kuka ji muryoyinsu, Rulwan Idris Malikar Garu Abubakar Balarabe, su ne suka sanya idanu domin ganin shirin ya zo gare ku tsab kamar yadda ake da bukata. Hussein Kabir Manjibar ake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na bar ku lafiya.